hustler. Play that beat. Purchase your tracks today. Kuban shawara abokai mai zane ta san ina santa. Kalar ta ce nake nema shi yasa na kasa yin aure. Gaban har da baya mai baby gaba ne kalar kwatanci na. Ina so ta san ina santa kuban shawara abokai. Ranar litinin na hango ta tana murmushi na burgewa. Nace assalamu yan mata ta gyale sai ta yi karba. Kusan 'yan mutum yana zanka kuma ya kai ba za ya duba ba. Abin da yake a cikin raina na danne shi ban kwafurta. Katona tana cikin raina amma haka na yi daurewa. Kusan so akwai bakar wahala inda ya zuciya yi sarkewa. Kusan jan aji na 'yan mata wurin jansa zai yi tsinkewa. Kalamai na so na mata ta yaya ne zan yi furtawa. Yarinyar baba da kakanta kalar ta ne abin kalla. Ina so ta san ina santa kuban shawara madangina. Ranar mun haɗe a restoran ko fuska ta bata gane ba. Na ce kin yi kyau ba 'yan mata ta ce ta yi godiya babba. Ina so na furta manufata sai dai kuma ban ga hanya ba. Naniya na so kawai na faɗa fitacce malam ina to. Ina kuma bai yi baci ba domin ita ce abin suna. Kyawuna ta kunga babu misali bale harshe ya yi furtawa. Baby na kin zama dubin kyau da yayi flash yake kalla. Kauna ta kina cikin raina har ta sani na yi zubar kwalla. Na aure ki ko da zana mutu hakan zana ce alhamdulillah. A ce min na daina duban ki ido na me za su kulla ne. Amfanin ki yau kwakwalwa ta sufarta take ta zana ne. Amfanin abinci ya kare abuna suna ta ne.